to har yau dai abin yana nan, matsalar tsaro tana nan, saboda haka muna tuna ma mai girma gwamna alƙawalin da ya ma mutane cewa in kuɗin Sokoto za su ƙare sai an samar da tsaro. To akwai kuɗin Sokoto ba su ƙare ba kuma ba a samu tsaron ba, saboda haka muna tunatar da mai girma gwamna da wannan alƙawalin da ya yi. Sannan aikin alkhairi in an fara son aka yi a yi ta yi ba sai a bari ba. Lokacin alhamdulillahi abin da ya faru ƙaramar hukumar Tangaza na kashe-kashen da an kai, mai girma gwamna ya ja sarkin musulmi da sauran manyan mutane an ta yi musu jaje. To kamata ya yi duk wanda irin wagga matsala ta sama a ta yi a yi musu jaje, ba wai a fara don a yaba kuma a bari daga baya ba. Son aka yi a ci gaba da yi. Ni a bambancin mutanen Tangaza da mutanen Gwaranyo da mutanen Isa, ni a bambancin su duk ba cikin jagorancin su suke ba. To misa ya kewa waɗancan jaje ya kewa waɗanga, saboda ni ya kamata ya taya kai musu jaje mana, su san da cewa su ma an kula da su. Saboda haka muna yi mai girma gwamna nasiha ya yi ƙoƙari a samar da tsaro, ya yi bakin ƙoƙarin shi a ga cewa an samar da tsaro. Kuma idan musiba ta samu wasu daga cikin 'yan jihar shi gaba ɗaya ko ina suke, to ya tahi ya yi musu jaje. Amma a ce ko ta ainihin saƙo bai aika musu da jaje ba, ya kamata ainihin akwai abin dubawa. Saboda haka mai girma gwamna ka ji tsoron Allah, mu mun zaɓe ka don a samar da tsaro, don haka muka zaɓe ka, don haka ka ji tsoron Allah ka yi ƙoƙarin samar da tsaron. Kuma in musiba ta samu mutane ka rinƙa yi musu jaje. Ai matsalar da ta samu wancan gwamna da mun kai caccaka ita ce ba wata ba. Saboda haka na gaya maka cewa ba mu da ɗan lele, wallahi ba mu da shi. Ba gwamnan da a ɗan lele gare mu, sai wanda ya abin da ya dace. Saboda haka mai girma gwamna kai abin da ya dace. Iyakanmu da kai kenan, kuma wallahi duk wani mai mulki iyakanmu da shi kenan. Yadda ya taka ban mu ce ka ba mu ko yadda ya ba, amma ka yi ma mutane abin da sun ka zaɓe ka akan shi. Wannan shi abin da muke gaya maka. Ba mu da mun ka tsaya maka, mu ka taɓa ka in kai abin da bai dace ba. Khairi mun san